taimakar shi har 'ya'yan shi. Ni zan so in gano masu yin alkhairi a cikin zamanin nan. Ni zan so in gano masu yin alkhairi a cikin zamanin nan. Ni zan so in gano masu yin alkhairi a cikin zamanin nan. Taimakawa al'umma, kyautatawa al'umma, tausayawa al'umma, rayuwa ta al'umma su ji daɗi. Inda ranku su ce kun kyauta, amma ba ku aje kun kyauta. Kowa ya yi taimako, Jalla yana taimakar shi har 'ya'yan shi. Matuƙar Allah ya hore ma, taimaki al'umma su ji daɗi. Inda ranka su ce ka kyauta, amma ba ka aje ka kyauta. Kowa ya yi taimako, Jalla yana taimakar shi har 'ya'yan shi. Ni zan so in gano masu yin alkhairi a cikin zamanin nan. Ni zan so in gano masu yin alkhairi a cikin zamanin nan. Ni zan so in gano masu yin alkhairi a cikin zamanin nan. Roko ni nake ku saurare ni, roko ni nake don mu gyara, roko ni nake kar da mu bata, mu gyara rayuwa mu kyautata al'umma. Kowa yayi taimako, Jalla yana taimakar shi har 'ya'yan shi. Ni zan so in gano masu yin alkhairi a cikin zamanin nan. Matukar Allah ya hore ma, taimaki al'umma su ji daɗi. Inda ranka su ce ka kyauta, amma ba ka aje ka kyauta. Kowa ya yi taimako, Jalla yana taimakar shi har 'ya'yan shi. Ni zan so in gano masu yin alkhairi a cikin zamanin nan. Ni zan so in gano masu yin